Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Party, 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 my party, party. Yeah. Zauna, zauna, party, yeah. Zauna asarin ki party. Me zance ka karo bayanai, me hauka shi ne za a tonai. Raƙumi yana tsoro na kunamai, dan baya so ƙari na ta ya samai. Sai an matsa gyaɗa za ta yo mai. Party, Me soyayya ka taso ka ji zance, in baka da fati a takaice, a masoya sai dai ai makwatance. Lalle in dai ka samo ta fati, a waƙar da nake da kai a baiti. Yarinya, yarinya fati, ga haƙuri ga natsuwa gun ta fati, ga ilimi dai da yawa gun ta fati, ko a karatu ba mantuwa gun ta fati, ga biyayya ta iyaye gun ta fati, ga su kai nasa awaye gun ta fati, ko tafiya ta asaye gun ta fati, ba ta yin lauye-lauye gun ta fati, ko kuma ta yi sauye-sauye ta fati, ba ta bin zancen ƙawaye ta fati, gayyasuwa ne nake ta fati, sunanta na rike ta fati, ga maganar da ni nake ta fati, ga saƙo